Yawwa oga Hanza, wannan bidiyon da kai wai wani ya ce wai duk ƙarya ne, wai bullet din marasa kyau ne. Wancan harbin wai? Wancan bidiyon. To mutane su ai ka san kowa da bakin shi, kamar akwai wani wanda ma ya fito ya ce wai bullet din da na yi amfani da shi wai bullet din mara kyau ne. Na ce to lallai wannan bai shirya ba, amma bullet mara kyau ne ka zo to sai in gwada ma wani, kai in harbe ka da bullet mara kyan ta ki tashi. To wancan bindigan daban ce ai, wannan wata ne ko? To bari a gwada ma. Wannan ai kaga magazin din nan yana daukan 30 rounds ne, yana daukan bullet 30. Kuma ka gan shi nan a cike yake, dam yake, ka gan shi. Ka gan shi. Ka gan shi dam yake, ka gani ko? Ka gan shi ko? Ka gan shi ko? Dam yake da bullet guda 30 yake dauka. To in kuma akwai mara kyau a nan gurin zaka zo ka gaya mun, bari in loading. Kawai malam ka je ubanka ya baka magani kawai. In ba wai ubanka ya baka magani ba, duk shirme ne. In kana son garantin magani ka je ubanka ya baka, in har ubanka mai maganin ne, ka gane ai. Amma ba wai an yi abu ba ka ce ƙarya ne. In ka ce ba maganin wannan, wuƙa ma ba maganin ta kenan ai. In ka ce ba maganin wannan, ba maganin wuƙa kenan ai ita. Ka ganta ta dawo loaded ɗinta, ka ganta, kaga ta cika ta dawo loaded ɗinta ko? Ka ganta. To yanzu kaga guda 30 ne a nan loaded, ka gan su. 30 magazine. Kaga ranks ko? To na yi mountain. Me ya rage kamar bindiga an kana so ta tashi, ka buɗe safety ka kai shi ƙasa. Na buɗe safety ba, to ka gana. Me yayi? Ta tafi. Na ɗauka na aje ba. To don Allah ka zo ka shiga gaba na harba, sai ka gane bullet ɗin mara kyau ne ko mai kyau ne. Dan Allah ka zo in gwada da Allah, mai kyau ne ko mara kyau ne. To amma ka gani safety a buɗe, kaga yanzu trigger ne a wannan. Trigger kawai ake jira a matsa kawai ta tashi. To babana in ka tsaya a can, ina jin sai dai a binne wani, sai dai a ji abin ne kawai. In ko bata tashi a kan shi ba. Amma ka gani, ka ganta ko na haɗe magazin ɗin kawai ko? To ka zo ka tsaya. Ka zo ka tsaya kai yanzu. A haifi wani wallahi, amma ba dai kai ba. A haka wallahi ka zo ka tsaya na ƙara danna ma wallahi ta tafi. Saboda ba maganan wani cock kawai, ɗauka za ta ƙara yi. Tana ciki, kar ka yi tunanin wai ko bullet ɗin ya lalace. Babu lalace wanda yi. Ba za ta je ba ne don ubanta. Shi ya gani ai. A'a ba za ta je ba ne. Bullet ɗin za ta yi aiki. Yanzu bullet ɗin ita ɗin dai za ta yi aiki in na aje ma. Amma ba za ta je ba, ta makale a ciki don uwarta. Je babana, je ka tura mai ya gani da kyau, ya gane cewa wancan ma da aka mai ban da kan ɗin yi mai wasa da. To kai ko bullet ɗin ƙarya ne na zo aka ce za a sama bullet ɗin da ya lalace ya expire, aka ce za a sa bindiga a gwada a kanka, za ka yadda? Ko kusa ne ba. Ta ya za ka gane bullet ɗin ya expire da za ka ce wai expiring bullet ne? Ta ya za ka gane? Ka zo a sa expire, a ji a nemo expiring bullet a zo a sa a harba ma. Na rantse da Allah ya kawo, saboda baka da tabbas ɗin expiring bullet. Ka san bullet shekara nawa yake ɗauka ya expire? Je ka tsayar da bidiyon ka je ka sa mai, ne bai da aikin yi.